zuciya na so, zuciya na so. Zuciya na so, iyaye na ba sa so. Akwai dalilin lamarin nan wayoyar shani. Gidan daraja? Kace fa gidan daraja. Gidan da naje aka walakanta ni, aka tozarta ni, aka muzanta ni, aka nuna ban isa ba? To bari ka ji in gaya maka, ummi ta ba rabanka bace. Saboda dan uwanki ne? Ni a raba ni da nawa dan uwan? Ai akwai 'yan mata a ɗakin ku. Me yasa ba za a gashi ba sai ni kadai? Saboda ke ya gani, kuma ke yake so ke ya zaba. In dai matsayin ina raye da Renato ba za ka ummi ta ba. Kar ka ji da wai kwayar gwal ce wallahi. Wai gidan daraja. Gidan da ba a san mutuncin mutane ba? Za ga mu zancen banza zancen wofi. Wai gidan daraja. Abu ma ko da inji babu. Ko ya ɗauko kansa bala'i. Matukar ya ce zai zauna da ni. Ba zai taɓa sanin daɗin aure ba har ya koma ga Allah. To shikenan. Mu zuba mu gani shege ka fasa. Idan kin fasa biki haiku ba. Idan an yi auren kar ki zauna da shi lafiya. Ki ga yanda za mu yi da ke. Ba dan bijirewa iyaye ba abu ne mai kyau ba. Da sai yanzu ta dawo gare ni. ya aure ko ba da san Ana so na ƙara rasa ta. Wai me yasa? Za ki yi min haka Hadiya? Wallahi ba zan iya rabuwa da ita ba. Dole ma sai na nemo mafita. Zuciya na so, zuciya na so, zuciya na so, zuciya na so. Kuma ban boye maka ba, akwai wanda zuciyata take so. Ummita kenan. Waye gaya miki dole sai kin so ni? Kawai abin da nake so guda ɗaya ne, ki sani cewa ina son ki kuma babu abin da zai hana ni son ki. Kuma son wannan ki ba zai taɓa ragata da komai ba. Kamal baka da tausayi. Shi yasa kake son ka sani a halin da kake son ka sani. Ummita kenan. Ai ba wani ne ba ni da tausayi. Ke ce kika kasa gane halin da nake ciki. Me yasa ba za ki tausaya min ba? Kar ki manta Ummita. Na fara son ki tun kina karama. Sannan na ci gaba da son ki tun baki san wace ce ki ba. Haka zalika na dora son ki a lokacin da ban sanarwa da kowa ba. Amma me yasa ba za ki duba uzuri na ba? Abin da nake so ya kamata ki kalli damuwata, ba wai ta wani ba. Wani ne zaɓina. Wani shi ne zaɓina. Wani shi ya sace zuciya. Wani shi ya mallake idanuwana, ba zan ga kowa ba sai shi. Wani shi ya hana ni jin tausayin kowa sai shi. A kansa na san so, kuma a kansa zan gama so. Kamal, don haka ka bar ni da zaɓina in rayu. Ummita, ina so ki gane wani abu. Ni ne alkhairi a gurinki. Ni kuma ka ganawa alkhairin. Wannan? Akwai dalilin lamarin nan koyoyar shani.
Yanzu abin da ta yi maka kenan kamar. Wallahi mama abin da ta yi min kenan. Ni kaina abin ya bani mamaki matuƙa. Amma ai renin wayo ne. Ya zama dole mu ɗauki mataki a kanta. A'a mama, dan Allah kar ku ɗauki wani mataki a kanta. Ku rabu da ita. Na san komin daren daɗewa tabbas za ta gyara. Kamar ba zan bari ba. Dole sai an gyara lamarinta. Dan Allah Kamal, ka yi haƙuri ka bani zuwa anjima. Shikenan mama, ba komai. Bari ni na koma. Shikenan. Tana wasa da ni. Ina da mai sona tana sona ina santa, amma cikin lamarin da sarƙaƙiya ina mafita. Domin iyaye Kyau mita! zuciya na so, zuciya na so. Na rasa ya zan yi Binta. Kaina ya kulle. Ji nake kamar in tafi in bar musu gida. Idan kika tafi ina za ki je? Wa kike da shi bayan mahaifinki? Ban da kamar mahaifina, amma ya ƙi ya fahimci abin da zuciyata take so. Zai fahimta. Idan kika bi komai a hankali, kika yi masa abin da yake so. Har abada ba zan taɓa daina mai biyayya ba. Amma shin ta yaya zan je na rayu da wanda ba na so har na yi masa biyayya? Za ki iya mana Ummita. Amma dai ki zauna ki yi tunani tsakanin mahaifinki da kuma wani. Sannan ki duba waye yi miki magana. Ki duba maganar wani. Ummita maganar gaskiya. Duk wanda zai yi miki magana a bayan ta mahaifinki yake. Ko da ku shine wanda kika fi so a rayuwarki. Ummita, tunani baya maganin komai, kuma baya samar da cikar buri. Sannan yana sa rama da kuma hawan jini da ciwon zuciya. Kin ga koyinsa ba alkhairi bane ba. Idan ban yi tunani ba, ya kamata na yi. A kowane lokaci, kuma a kowane yanayi, rasa muradina nake yi. Ke da kin san babu wani abu da bawa da ya isa ya mallaka wa kansa wanda Allah bai bashi ba. Haka zalika babu wanda ya isa ya rasa abin da Allah bai so ya rasa shi ba. Komai na samu da rashi daga Allah yake. Na san haka, amma ai na yi biyayya ko baki san da haka ba. Ke kika bani shawarar karɓar zaɓinsu kuma na karɓa. Amma me yasa ba za a bani dama ta bane? Allah zai baki duk abin da kike so. Matuƙar kin yi tawassali da manzon tsira, Ummita. Ba dan bijire wa iyaye ba abu ne mai kyau ba. Da sai in ce mi ya aure ko ba da san rayi na so ba. Idan muka yi haka gare su san ba za mu ga daidai ba. Kin ganshi can a bayan bishiyar can. Duk da dai ina santa aure asilin su ba za mu ba. Zuciya na so, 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 iyaye na mu ba sa so. Akwai dalili lamarin nan akwai wuyar shani.
Ina da mai sona tana sona ina santa, amma cikin lamarin da sarƙaƙiya ina mafita. Domin iyaye na ma'alakar ta mu ba sa santa, akwai dalilin su ga soya samu cikin tsanani. Zuciya na so, zuciya na so, yayanmu ba sa so. Don Allah ki daina kukan Ummita. Hakan da kike yi zai haifar miki da wani ciwo. Dole ne kuka dai. Ina ji ina ganin za a rusa min rayuwa. Ki fawwala komai ga Allah. Shi zai yaye miki damuwar ki, yi miki maganin abin da yake damunki. Na rasa Faruk. Mutuwa zan yi. Wallahi matukar aka ce ba zan aure Faruk ba, zan iya kashe kaina. Kin daɗe biki mutu ba, yarinya. Zuciya na so, Aikin banza, ji wofi. zuciya na so, zuciya na so. Ya abokina. Faruk. Faruk. Lalle yau akwai babbar damuwa. Tunda har ina yau Faruk magana ya wuce ya tafi ya rabu da ni. A tunanin wani abu da ya faru. Za ku yarda na auri Faruk ko ba za ku yarda ba? Har abada ba za ki aure shi ba. Shi yasa na zo da wannan, domin yau ita ce rana ta ƙarshe a gare ki. Ba zan taɓa barin ki a raye ba, ni ne asarar tawa rayuwar. Sabida haka yanzu zan kashe ki wallahi. Umminta, kar ki buga min wannan addan, domin da ki kuskure a rayuwanki. Ai kuskure, na gama yin shi da ban kashe ki tun a farko ba. Amma yanzu zan gyara kuskure na. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah na gode maka da ya kasance mafarki ne. Wai, yau da na sha sara. Kai,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciya na so, zuciya na so. Ba na so ka ɗauki abin nan da zafi Faruk. Kuma sannan ba na so ka sa shi a cikin ranka yadda zai dame ka da yawa. Kai shaida ne akan irin son da nake wa Ummita, kuma ka san ba zan iya dakatar da damuwata ba. Tabbas na san kana son ta, amma kuma mahaifiyarka ba ta son ka da ita. Faɗa min dalilin da yasa mahaifiyata ba ta ƙaunar Ummita. Wani laifi Ummita ta aikata wa mahaifiyata? Washin wani zunubi muka aikata akan soyayyata da Ummita? Ba ni da amsa wayannan tambayoyin Faruk. Sai dai ina da abin da zan faɗa maka a matsayina na abokinka. Ni a tunanina Hajiya ta ki yadda da Ummita ne saboda an hana ka ita a baya. Sai yanzu da ta zama bazawara za a baka? Yin hakan zai zama cutarwa a wajenka. Abokina, ita ce take ganin Ummita a matsayin bazawara, amma ni a wajena Ummita budurwa ce, kuma ba wanda take so sai ni. Sannan me ya aibuna da ita, ko da ma haka ne abin da take zargi? Ita ai sauran wani ci, shine matsalar aurenku da ita. Kada a ce mafarki na zama gaskiya. Ummita, me zaki da wannan adda? Mafarki kika zan kashe ki da ita? A'a, tambayan ki kawai nake yi. Wannan addan na ɗauko ta ne saboda lokacin amfani da ita yayi. Kuma ba makawa sai na yi abin da na ƙudire zan yi da ita. Me zaki da ita shi nake tambayan ki, kuma shi nake so in sani yanzu. Zan kashe duk wanda ya ƙara shiga tsakanina da Faruk. Ko waye mutum a gurina. Ko da mahaifinki ne? Ko da kwa shi ne mahaifina. Ummita. Duk wani abu da zaka faɗa, ka faɗa akan Ummita, amma wallahi idan ka ƙara kiran Ummita da sauran wani, za mu samu sabani da kai. Ai ko ban faɗa ba kai ka san haka ne, kuma na faɗa saboda shine dalilin Hajiya. To ina ruwanka da zaka gaya min wannan? Ban san wannan dalilin naka na hauka. Wai kai yanzu laifi na kake gani dan na kira ta da sauran wani? Wallahi idan ka ƙara kiranta da wannan sunan, sai ne maka abin da baka tunani. Banza, wawa, mahaukaci wanda bai san darajar mutane ba. Faruk, ni kamara ko? Ni kamara yau ko? Na mare ka. Ko za ka sake faɗa ne in ƙara maka? Yayi kyau. Zuciya na so, zuciya na so. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Hajiya. Yanzu shi kenan rayuwar nan aka zan yi ta? Ba zan samu cikar burina ba? Faruk, ni ba Allah ba ce. Da za ka ce duk abin da kake so, ka gani kake so sai ne maka shi. Ni ma baiwa ce. Ba da ikon aikata komai sai Ubangiji ya umarce ni da yin haka. Ka gane. Amma ya Hajiya, ya baki ikon da zaki min wani abu. Kuma ya baki ikon da zaki je gidan su Ummita ki nema min aurenta. Da Allah bani iko Faruk, da tuntun na haka. Kuma Faruk ba zan yi hakan ba. Ba zan yi hakan ba. Maganar Ummita ko in ni da kai ne mun riga mun gama shi har abada.
ni ba na buƙatar zuri'a da ita. Ka je ka nemi budurwa a duk inda kake so, ni kuma zan aura maka ita. Alfarma annabi da alkur'ani, amma ban da Ummita. Ba zan iya rabuwa da ita ba, kuma ba zan iya daina ƙaunarta ba. Wallahi ba na son ki bani kowa idan ba Ummita ba, don ita ce zaɓi na Hajiya. Wannan matsalar ka ce Faruk, kai ka san idan na yi magana to na gama magana, ba na kungawa kun baya, magana ɗaya nake yi kamar yankan wuka. Don haka ba za a yi ba, kuma ni ma ba zan ba. Zuciya na so, zuciya na so.